Shahararren mawaki daga masana'antar Kannywood wato Alhaji Ali Isa Jita, wanda aka fi sani da Ali Jita, ya kaddamar da wani sabon kundinsa a babban otal da ke Abuja wato Transcorp Hilton a ranar Asabar da ta gabata. Taron ya samu halartar manyan mutane daga bangarori daban-daban, tun daga manyan 'yan siyasa, 'yan kasuwa, takwarorinsa daga masana'antar ta Kannywood, tare da masoya da abokan arzika. Wasu daga ciki sun tofa albarkacin bakinsu. To mun zo mu taya dan uwanmu murna a wani sabon tsari da ya zo da shi wanda ya zama bako musamman a arewacin Najeriya. Wannan Ali Jita wannan shine na farko wanda ya yi babba, wanda za mu iya cewa a Kannywood ko in ce 'yan nanaye kamar yadda wasu suke so su kaskantar da mu in za su raɗa mana suna 'yan nanaye. To yanzu dan nanaye ya yi abin da ba taɓa yi arewa ba, ya ɗauko album ɗinsa ya taho da shi Abuja ma a Transcorp Hilton, kuma yana gabatar da shi, kuma manya-manyan mutane matasa da manyanmu na ƙasan sun halatta. So wannan abin farin ciki ne, kuma dole mu taya shi farin ciki. Ali Jita abokin aiki na ne wanda kusan shekara da shekaru mawaƙi ne na industry, ya ba da gudunmawa matuƙa gaya. Saboda haka wannan irin taro da yake da ya shirya ya zama dole ne, tunda har ya gayyace mu, kuma ko bai gayyace mu irin wannan mukan so mu je saboda mu ba shi goyon baya, mu kuma ƙara mishi ƙwarin gwiwa. To na farko dai abin da ya kawo nan na ɗaya daga cikin kwamiti ɗin da suka haɗa wannan launching ɗin na album ɗin Ali Jita, kuma a cikin album ɗin Ali Jita ya yi featuring ɗina, sannan kuma again na zo ni ma kuma dan da ba shi gudunmuwa ta inda za mu ɗauki waɗansu abubuwa da za a kalla a TV, kuma mutane a sanar da su abin da ba su gani. A'a kai sai Hausa na ce in yana yi biki ferin kaza to shi beli ina zuwa guri. Abin da ya kawo ni dalili biyu ne. Na farko dai taron na mawaka ne, kuma ni mawaki ne. Na biyu in taya dan uwana murna na wani ci gaba da ya same shi, dan wannan shine abin da muke ta fatan Allah ya kawo mu irin wannan lokaci. Dan samun irin wannan ba karamin ci gaba bane a arewacin Najeriya, wanda yake shine abin da ya ja mana koma baya. Gaskiya ina matuƙar farin ciki akan wannan launching na album, domin na kalle shi gaskiya yayi kyau yadda ya kamata, kuma muna alfahari da Ali Jita. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ina farin ciki sosai da sosai ina cikin farin ciki, kuma zaka kula da yanayin jikina a yadda yau nake movement, nake yin abubuwa da nake yi saboda nuna duniya ina cikin farin ciki na wannan alban din na Ali Isa Jita. To abu ne na farin ciki, abu ne kuma kasan Ali Jita da kowa da kowa ne, dole duk kowa ya taso da gudu da ko ina, da Kano da Kaduna da ko ina, da an taso an shigo Abuja Transcorp Hilton, mun zo mu taya shi murna, kuma mu tabbatar da cewa wai wannan wakar ta shiga duniya gaba ɗaya. Saboda me, we are proud of him. Dan arewa ne, duk wani dan arewa sai mun taimaka mishi, an ji muryarsa. Ali Jita zan iya cewa aboki ne, dan uwa ne, yaya ne, wanda muke ganin yayi wani babban yunkuri wajen ganin cewa ya kabbama ɗab'i, wato abin da ya shafi waka kenan. Zan iya cewa wannan shine karo na farko da wani yayi yunkurin cewa to bari yayi wani abu wanda zai kamo kai, dan ke cewa kai da 'yan kudu kenan. Wannan very successful event ne wanda ina so gaba ɗayan duniya a ga wannan, ka gane ko. Mutane da yawa suna gani kamar arewa ba za mu iya yin wani abu haka ba, amma kaga yanzu an fara kenan, duk sai an gani kuma wallahi. Haka kuma 'yan uwansa jarumai da mawaka sun ba da tasu gudunmawar a wurin taron. Ji ranka shi daɗe taka wanka lafiya, ranka ya daɗe, ranka shi daɗe taka wanka lafiya, ranka shi daɗe. Da ina da abu faɗa, ina da na tabbudai hijiya. In ce ina santa garin Abuja.
masoyi ya san dai yana da gatar ina ma da ilimi in dosar da mai so halin aiki ne ina ma da tausayi masoyi ya kamata mu san cewa arewa wuri ne wanda ke buƙatar bunƙasa da kuma taimako. Wannan gagarumin taron da Ali Jita ya shirya ya ja hankalin wasu mawaƙan ganin su ma sun kaddamar da nasu kamar haka. Akwai album wanda muke shiri za mu fitar nan ba da jima ba insha Allah mai suna Destiny dan yanzu mun hada waƙoƙin mu wajen guda 7 akwai dan ragowa da muke so mu dan kammala wajen ganin cewa mun hada kundi babba tunda akwai mawaka da kuma yan uwa da suke jiran yin wannan babbar rana irin wannan ta album nan. Wasu daga cikin su sun ba da shawarwari ga mawaka masu tasowa. Su yi haƙuri su abin a hankali komai na lokaci. To gaskiya kira na ga 'yan uwana mawaka masu towa kamar irina ya kamata gaskiya su dage saboda ita dai waka dai an ce mai jahile baya waka to gaskiya din mai san wanda ya san irin ya waka ya dage sai irin waƙoƙin da zai ringa yi kuma ya mai da abin serious. Mukan ce maybe su suna ganin kansu za a iya cako irin off-coming artist ne su ba su yadda da kansu ba ne. In sun yadda da kansu abinda suka yi za su fito da shi mutane su gani amma in ba su yadda da kansu za ka sa su aji saboda sun san ma bai yi bane maybe suke tunani to kaga ba ma daukan su cikakkun mawaka maybe sun yi ne kawai dan nishadi dan kansu su aji amma mawaki na gaskiya yana gama zai fito da shi ya kawo mutane. Alhaji Ismail Afakalla shugaba ne na hukuma mai tace fina-finai ta jihar Kano wato census shi ma ya tofa albarkacin bakinsa. Alhamdulillahi wannan gaskiya abu ne da ya zo da shi sabo kuma na ci gaba da ita wannan sana'a wadda take ba matasa masu ɗimbin yawa abin yi kuma an ɗauke ta da matsayi irin duniya yadda take ɗaukanta a duniya. Idan ka kalla nan kusan matan gwamnoni wadan guda 3 ne suka zo saboda ba don wani abu ba ya tashi daga cewa kawai a kirawo mawaƙi ya zo ya biki a masa liki. A'a ya za ka yi packaging ya za ka wato gabatar da kanka ga al'umma domin a san sana'a kake yi ba don wani abu ba saboda sana'a ce mai ɗimbin yawa take ba matasa abin yi sannan kuma wannan ni ina ƙara kira ga sauran mawaka su fito da irin wannan salo ko wanda ma ya fi wannan salo domin daga wannan darajar wannan sana'a ta wadda take da aba alfahari kuma sana'a ce wadda take ƙara girma da ado ga al'umma lallai wannan abu ne mai kyau wanda na yi farin ciki sosai kuma insha Allah wannan abu ne da za mu kirawo ga ita gwamnati ta ƙara shigowa domin ta ƙara daraja wannan sana'a mai girma ga matasa suke samun abin yi wannan abu ne mai kyau kuma muna godiya ga shi Ali Jita da sauran wanda suke da shirye-shirye irin wannan. Jarumin wato Ali Isa Jita ya nuna farin cikin shi da godiyar shi ga jama'ar da suka taru na wannan taro. To an nuna mana dai muna da masoya kuma duk abin da muka ce za mu yi kuma za a halitta ko ina kaga nan dai ba garinmu bane kuma muka gayyato mutane wasu daga garuruwa da nesa suka hau jirgi wasu mota suka zo sai dai mu ce Allah ya saka da alheri Allah kuma ya bar zumunci mun gode kwarai da gaske. Amanar zuciyata.